ce, ga tafiyar cikin mai nisa ce, mai haƙuri da dangana zai dace, muƙaddari rike da kyau bauta ce, so ne. Baba, tafi da su. Delu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yau ma kaman jiya ai babu inda bai shiga ba, kwararo lungu sako na shiga uku yaran nan. To Allah malam. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ai ni da babbar damuwa ta ma in shi Saddiqu namu ne, to shi wannan yaron bakon nan abokin shi da ganin shi kin ga yanayin jikin shi yana jin daɗi, iyayen shi wasu a birnin nan. Don haka kin ga wannan tashin hankalin nan ba karamin tashin hankali ba ne ba. Allah malam ga 'yan birni ba su da imani. Da haka ni ban ga ta zama ba, kwadan ƙara koma. Shi kaddarar samai wuyar tarba ce, ga tafiyar cikin mai nisa ce. Me yasa za ka haka? Me yasa kake so ka shigo cikin rayuwata? Me yasa dole ta haka za ka biyo? Duk wanda ya kokarin shiga tsakanina da Jummala to sai na ga bayansa. Tunda nake a rayuwata ban taba soyayya ba. Sai a kanta. Ba abun mamaki ba ne. Babu abin da baka yi mana ba mafarki. Don haka ban ga laifinka idan ka haka ba. Amma ina son ka san wani abu guda, ba za ka taɓa cin nasara a kanmu ba. Kai, ka san ko ni waye kuwa? Eh? Ka san ko ni waye kuwa? Kai, ku daure mu. Ai la illallah. Duk abin da za ka yi, amma ba za mu taɓa karaya ba. Muƙaddari rike da kyau bauta ce, so ne. Ki talla ki matso mana kin tsaya kina wani da baya. Ina so ki bude kunnen ki sosai ki ji abin da zan faɗa miki. Akan abin da ya faru jiya. Na rantse da sarkin da ke busar numfashi. Idan na ji zancen nan a bakin wani a gari ko? Na rantse da Allah sai na kaddama musu kuma ke ma in dawo kanki. A'a kada kai haka. Babu wanda zai ji ba san sa nake ba wallahi ba wanda. Ki talla gafara to. Ba kya san sa yake wani kokarin dora miki ruwa ku ga yan soyayya ko to na rantse da Allah na gaya miki in kunne ya ji jiki ya tsira muci Duk nutsuwa ta kaurace a zauce, so ne. Tau yanzu kai ina ana ka samo jini ina wannan ila ba jinin kaza bane ba, ila kai ba kiwon kaza ba, ila kai ba kiwon zakara ba, kai ba tantabara ba komai ba, ila ina ka samo jini ila ma wani ne ka je ka yanka ko da wukan nan ila ko la ta shikenan kai ba za ki fasa halin kyau kenan wannan yaron ba za ki rabu da al'amuransa ba ki kyale shi ba me shige miki a cikin rayuwa ne to ganne ya labe wannan jini dai ai ba na kaza bane to naji jini ne in ma jinin kaji ne da jinin mutanen duk ba karkashi na suke ba sai me ina gaya miki fa wannan ki je ki hayo yaron nan ya je ya miki aika taw ai shagalin ka kaji ko to shikenan Allah shirya ana ji ga miki amin dan Allah ila ka daina abin da kai dan Allah je ka dan Allah ila ka nutsu dan Allah ka shiru ya Allah ya ubangiji Allah ka hiriya shi haba yalla bai je ka sai ka dawo yaron kirki To lalle idan haka ne ya kamata ki taka sansa. Sabida aikata haka a gurin ila abu ne mai sauki. Ni gaskiya Ladi na gaji da rayuwar duniyar nan. Ni wallahi gwanda ma na mutu na huta. Kasancewa ta a rayuwar duniyar nan ba abin da ya tsina namu. Gaba ɗaya ki duba ki gani na zama kamar dodanniya a gari, kowa ya ganni guduwa yake yi saboda idan ila ya ganni da mutum sai ya rabu
mutum da wani sassa na jikinsa. Na zama kamar dodanniya in na fito ma guduwa mutane suke yi. Ni wallahi wannan ma kawai na mutum na huta. Ki haƙuri. Kowa da yake kauyen nan ya san cewa abin da ke faruwa ba da son ranki bane. Wallahi mun tuba ta fi mu. Ki haƙuri. Ya kamata kawai mu ci gaba da addu'a. Komai yayi farko yana da ƙarshe. Ki haƙuri. Ni yaran nan wasu suka zo suna cigiyar wai baki, wasu an neme su ba a same su ba, kuma ban sani ba ko sun shigo wurin munka. Ba ban san labarin ba, ina ruwa da wasu yara ne. Ai ka san sha'anin birni, ni ka san wani abin da zai hada da birni ba cika san sa nake ba. A san can birni ba irin nan bane ba. Yanzu nan sai ka ga sun kwakulo abubuwa duka ga abin ya zama gashi nan. To wai gwara dai a ci a nan din karkarar mu akai, amma birni lekanan na su yayyawa. Yanzu baba kana da ni duk duniya me zai ta amma da hankali. Haka ne babu, ƙwarai da gaske babu. Kawai ka rabu da su. Ƙwarai da gaske. Idan ana zargi na a zo a same ni mana. Alkuran ƙwarai da gaske. Ka manta kawai ka basar ba. Ai shikenan. Babu nawa, kakka ba su kaji dan kirki. Ka buga da su kaji. Ka buga da su. Oga, akwai matsala fa. Mutanen garin nan suna zargin da mu muka sace bakin nan. Don haka a canza musu wuri saboda tsaro. Wai kai bai damuwa kama akan zargin mai zargi. In mutum yana ganin shi jan wuya ne, ya zo ya same mu mana. Ka gani wallahi zan yanka mai wuyan shi ta baya ne. Mai yankan rago. Ani har yanzu mamaki nake da goga bai bari muka kaddamarwa da bakin nan ba. Babba. Allah wani bai gida. Matsala ta da kai gaggawa. Duka akwai tanadin da na yi musu, kun gane ko lokaci kawai nake jira. Kuma maganar da ƙaragi ya faɗa haka ne. Za mu nemi gurin da za mu canza su. Saboda jiya tsoho ya kira ni yana min magana a kansu. To na san tsegumi ya fara kai a kunnen shi. Sarara mai gida. Kwantar da hankalinku. Yin fasa. Ƙadagi, zai ka duba mun. Kai jama'a, abin ne yana matukar bani mamaki. A ce gari kamar wannan mutum biyu su bace, amma an rasa inda suke ko sama ko ƙasa. Allah mai iko, wani abin yana ban dariya. An rasa ina suke ko kuma ana tsoron a faɗa a inda suke. Kai yanzu kana maganan baka ba ma a san a ina suke ba? Sosai ma ku. A haba da Allah. Kai dai ana tsoro kawai. Kun gabara in ba ku shawara. In ba kan mu shawara ma kai. Wannan magana ba za ta haifar mana da mai ido ba. Domin ka san mutanen nan fa kamar aljanu haka suke. Yanzu muna zancen nan ɗaya zai iya yin wubka ganshi a gureren nan. Wallahi yanzu suka muna gaya ma wallahi ba zan kamo ba. Domin a yanzu maganar da nake maka billahi lazi na tsinke kamuwa ta sai an yi da gaske, ko mota ka biyo ni sai na feci. Tsawon do'en nan mutanen haɗin bai ne fa. Ku dai Allah dai kiyaye dai. Amma tunda aka fara wannan maganar ka gani sai an jima. Sai an jima. A ni ma ba zan wannan ya bayi. To ba komai. Wannan kara gaba. To ba komai ni ku ban nan ba da ba.